Bura wasaga nangni anta nasudu kurtipla sembur kebakwani nangan kulim burani I harana di atakra kwani mdoa bura blangwa nyatiga yabzir du kujigi yabzir kasa kuma pano kujigi yabzir naka nqwa jawabi nangni ade takra klaram doa jisudu kawai atakra tsana gwamnan buru baba gana zulum ka tsana takwarana Usman Kadafur na tsana zirbiyu lokacin da mulki akwa kasangu ne dawutu gwamna shan kama temekini a panwa na magurkur kasan kirtsanam sikirna tsana honorable chairman Daniel Malam kail jagalari ndukur awakuta Borno state ka kuma tsana yankirni local government ni haul iya ibura gwang Usman Kadafur ne tsuwa adi abrungo kamya tingin kulintanzi dibiti tinya pla abrungo tawara no awo ini bebana bebera sema bebani Usman dara ini ma wato kenan ini ma semi Usman antingin usa shudda wara wayan kirbur hawli igwetal da kel halada barka kel hada tuka da kuri mulkin mu vagum cisni apalo kudal ko gwamnan ni ka farin ciki o kuta gwamnati ni ka farin ciki ka da libla ka farin ciki shan masu daga miya vusala da ni amma azar jir talaka tsidi Borno state amma ni kamnya kawai kada wata fasun cima burinsu ka hel nadal lakwari ka hel harshen kada cima buri da usa kan burin ga blazi gagadda iwudi shanga project na tatsana baba gana zulum ka kubla tsadi wakil tunduwa tanu ta kurtsalan triyan a wani wara surni tsadi ake da bin wanzi raulali mun na faru na mun faruwa ikudu lok takonu shanga project ni kavifu takonu kimal akwan panta yanci talaka nan ta kam yamri da kan zai ka cabla ni ta kubla kirin a birtan wake a choktin zai a birtan tan gwamnan buru so iya an go ititi kwa hamta san aka tsana baba gana zulum ka tsana takwara na Usman Kadafur